Hajiya fidda wasu Muhammad saboda na Allah jakwana mai magani da mata taimako a dare rana. Hajiya fidda wasu Muhammad saboda zawai taka mai maganin mata. Hajiya lamuranta ba ƙarya sana yaɗi na amare gyaran jiki ga amarya. Mata da aure har jaurawa duk suna zarya mai da tsohuwa yarinya hajja fidda wasu mai girma. Hajiya fidda wasu Muhammad sodan zawai taka. To, uwar gida ni zan fita ba dai wani abu ƙasa ko? Abu baban Bilal akwai wani abu mana ina so mu yi magana da kai mana akan yarinyar nan. Mu yi magana da kai akan gyaran jikinta ya kamata a fara mata mana. To wai wani irin gyaran jiki ne kuma wannan haka? Baka da labari yanzu idan za a yi wa yarinya aure sai an kai ta wurin masu gyaran jiki. Dilka ne, halawa ne, akwai kazan da ake yi wa amare, akwai ɗan shila. Kai mai gida duk abin da ka sani ana yi wa mace na gyaran jiki babu abin da Hajiya Firdausu ba ta yi. Sannan bangaren wurin turarurruka suna da turarurruka kala-kala kuma turaren da ake sai da shi 5,000 ya koma 2,000 wanda ake ina muku fatan alheri. Ni ne Dr. Muhammad Sudan mai sirrin ma'aurata. Barka da daren yau da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ina jawabi akan kayana iri daban-daban da nake manza nake karya farashi saboda al'ummar jama'a su samu sauki da rahusan da nake yi, kamar irin su kayan show glass ga su nan, su kwalabe na zamani, su turarukan wuta, su kayan mata da na kama na zamani na ban mamaki wanda za ki samu sauki daga garabasa a tattare da ke. Ina ba da sari saboda tsarin da nake badawa saboda dan mutane su samu sauki a tattare su. Ina da branch office a nan jihar Kano mai albarka. Duk mutumin da yake nema na zai iya samu na a reshe na jihar Kano mai albarka saboda ku samu garabasa iri daban-daban. Ina da shaguna ba adadi a jihar Najeriya da kewaye gaba daya. Insha Allah da kuna bibiya na za ku dinga samun sauki a tattare da ku. Ku biyo mu ku sha labari. Wai na zamantakewa rayuwar aure wanda irin namijin da yake biya matansa bukata wanda zai samu gamsuwa a tattare da shi ina ba da shi. Kuma ina matan da suka rasa mijin aure ko bakin aljani iya damun su ko iskokai sun hana ta zamantakewar rayuwar aure ko sun mace ko ta kai shekara 10 bata samu mijin aure ba suna ba ta wahala. Ina shirin iskokai kuma ina taimakawa al'umman jama'a saboda a samu sauki a tattare da su. Ina namijin da ya rasa mijin matan aure ko shi ma aljana ta aure shi, insha Allah shi ma ya zo ina cire waɗannan abubuwan a tattare da shi sai ya samu sauki da garabasa a tattare da shi. Saboda magani inda ka neme shi insha Allah rabbi za ka samu waraka da jin daɗi. Ina mazan da ba sa gamsar da iyalinsu iya tsomarewa ko ba ka gamsar da ita, ina da magani hakika wanda za ka gamsar da ita ta samu lafiya a tattare da ita insha Allah rabbi. Ko kuma ki zo ki karfa mai gidanki don ya samu sauki. In matanka ta karfa ma ya kamata ko ka ji kunya ko ka ce ta su magani za ta zuba ma a waje don ta mallake ka saboda don ta taimaka ma ne. Da ta je tana neman maza a waje ya kamata ka zo ta karɓo ma ka dinga gamsar da ita, ka dinga mata abubuwan da ya kamata a tattare da ba tare da bata lokaci ba. Zan bar ku haka. Ina muku fatan alheri don haɗu da ku a zango na gaba. Daga masoyinku Dr. Muhammad Sudan mai sirrin ma'aurata. Ina muku fatan alheri, huta lafiya. Insha Allah rabbi za ku samu sauki da garabasa a tattare da ku. Ni ne Dr. Muhammad Sudan mai sirrin ma'aurata wanda nake bawa mata mallaka don su zauna lafiya da mazajensu. Ina masu bakin aljanu, ina cire aljani a tattare da mace ko namijin da ya yi shekara bai samu matan aure ba, in dai bakin aljani ya aure shi ko bakar aljana ta aure shi zai samu sauki da garabasa a tattare su. Ga kayan shogulaze wanda nake ba da sari a tattare da mu.
ina muku fatan alheri daga masoyinku Dr. Muhammad Sudan mai sirrin ma'aurata.